A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma dai kamar kullum taskar taku wato taskar al'umma wacce aka kirkire ta domin al'umma. A ƙoƙarin taskar taku ta zaƙulo muku al'amura masu matuƙar amfani wanda za su amfani rayuwarku ta duniya da ƙiyama. Yau mun haɗu da wani gwani ɗan asalin jihar Maiduguri wadda muka yi habzi da shi muka kuma roƙe shi da cewa a matsayinsa na masani daga cikin littafin Allah Alƙur'ani mai tsarki me zai iya ba wa al'umma gudunmawa, wato ko da wata addu'a ce kaifiyan. Cikin ikon Allah ya sanar da mu cewa addu'ar mumini, kowane mumini addu'arsa karɓaɓɓiya ce a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce sai dai addu'o'in akwai wadda yana yi akan amsa masa kuma a cika masa a take, akwai wanda ake jinkirtawa, akwai wanda ake kare mai wasu masibu da suke neman su same shi da wannan addu'a. Haka ya bada misali da annabin Allah annabi Musa ya yi addu'ar Ubangiji ya hallaka masa Fir'auna ya bashi rinjaye a kansa. Allah ya karɓi addu'ar amma sai bayan shekara 40 Ubangiji ya cika wannan muradi. Don haka idan annabin Allah annabin Musa zai yi addu'a ya jira har tsawon shekara 40 don ganin Ubangijinsa ya cika masa, ina ga mu mutane na wannan zamani masu sabo, masu zubar da jini, masu ashariya, masu aikata laifuka da Ubangiji ya haramta. To a takaice dai cikin ikon Allah wannan gwani ɗan Maiduguri ya ba mu wata addu'a, ya ce mu sanar da al'umma su yi amfani da ita, insha Allahu su yi masa addu'a, domin wannan addu'ar ya ce kaifiyance insha Allahu, domin Allah ake roƙo kuma shi ake nufi da bukata kuma shi yake amsa addu'a. Kuma iya masu imani ne suka rike ta tamkar makami, kamar yadda aka ce addu'a'ul sayful mu'minin. Dan haka ga addu'ar kamar haka ga dukkan wanda yake da bukata ga garbadau a wajen Allah subhanahu wata'ala. Zai yi alwala a daren Juma'a, sannan zai sallah raka'a 4. A cikin wannan sallah raka'a 4, raka'ar farko zai karanta Fatiha da suratul Ikhlas qul huwallahu kafa 11. Raka'a na biyu zai karanta Fatiha, zai karanta suratul Ikhlas kafa 21. Raka'a na uku zai karanta Fatiha, zai karanta suratul Ikhlas kafa 31. Raka'a na ƙarshe na 4 zai karanta Fatiha, sannan zai karanta suratul Ikhlas kafa 41 a cikin sallah. To daga nan sai a sallame. Bayan an sallame za a yi istighfari kafa 51, za a yi hailala kafa 51, za a yi wa annabi alaihi wasalam salati guda 51, sannan za a yi hasbunallahu wa ni'mal wakil guda 51. Da zaran an kammala, a zaunan da ake za a yi sujada. Sujadan nan da za a yi cikinta za a ce ya Allahu ya Allahu a ciki ko a fili kafa 100. Idan aka kira ya Allahu kafa 100 sai a ƙara zama, sai a kira sunayen Allah guda 99. Da zaran an kira su shikenan sai a ɗaga hannu a gaya Ubangiji buƙatu gaba ɗaya karkab cikin risinawa, cikin ƙasƙan da kai. Idan aka roƙi Ubangiji insha Allahu a take za a ji yaƙinin cewa Ubangiji ya karɓa addu'ar a take. Daga bisani sai a rufe da salatin annabi guda 100. Idan aka yi salatin annabi 100 shikenan insha Allahu bukata za ta biya. Baya ga haka addu'a ta biyu da ya bamu ya ce mu sanar da ku ita ce ga dukkan wanda yake da wata bukata, ita ma zai yi alwala, zai yi sallah raka'a 2, duk surar da ya ga dama dai da Fatiha zai karanta. Idan ya gama zai ɗau tasbaha, wato zai ɗauko sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. Idan ya ɗauko Allahu sai ya ja Allahu 100 ba ɗaya. Ar-Rahmanu sai ya ja Ar-Rahmanu 100 ba ɗaya. Ar-Rahimu sai ya ja Ar-Rahimu 100 ba ɗaya.
haka zai ta yi har sai ya je sunayen Allah 100 wato daga farko zai ringa jan su kowace ɗaya ya ɗauka sai 100 kowace ɗaya har sai ya yi su 99. to insha Allahu yana gamawa ya yi istighfari 100, sannan ya yi hasbunallahu wa ni'mal wakil 100, sannan ya yi wa annabi alaihi wasallam salati guda 100. daga nan kai tsaye sai a gaya Allah dukkanin bukatu, a roki Allah da kyakkyawan yaƙini. insha Allahu za a ga abin mamaki. insha Allahu za a ga abin mamaki. insha Allahu za a ga abin mamaki kamar yadda ya faɗa. to wannan dai kar ku manta daga taskar taku ce, taskar al'umma. ku danna subscribe don ci gaba da samun irin waɗannan sirrika daga alkur'ani.